yi sa'ada a bar ambato wacce na ba kai na mallaki mai nasaba yar babban gida zuciya ke ta sani na gani. Na yi sa'ada abin ambato wanda na ba kai na mallaki mai nasaba dan babban gida zuciya kai ta sani na gani. Dano ake kare dukiya na ci ya zama sarar kuda masu fatauci ke tafiya mataye aka barwa gida tunda na tsinci da mina a kali hanya ta yi rashin gargada na yi karo da abin arziki ban kwana kasa ga shimfiɗa masu hikimar magana sun sani turmi ya ɗara gyautan zani. Soyayya mahaɗin rayuwa ƙauna ba ta biɗar hanzari kar ka zama ciwon zuciya sai da ƙwaƙwalwa ake nazari na yi shirin kayina na baka sai ka zamanto mai uzuri ba ni shirin canji tun daga ka ba ni biɗar ja'in gafari ko likitoci in sun gwada ni san ka ya zan motsawar jini. Na yi sa'ada a bar ambato wacce na ba kai na mallaki mai nasaba yar babban gida zuciya ke ta sani na gani. Rabi da ke tabbas zai wuya karki bari a yi mun kurciya duk a cikin mata karki damu ke ɗaya zana kira gimbiya wanda yake da shirin zai raba mu ke ki zamanto mai turjiya ke ɗaya kwalki ka zamto zaka wacce take gyaran dukiya kyautar nan da tukwici na bi ta yaɓe na daɗa ƙarfin gini. Zama sai akai zargi karka yawaita akai na komai zanai kakkau da kai tunda ka zamto mai tattali zana zamanto mai tsantsai. Na yi sa'ada a bar ambato wacce na ba kai na mallaki mai nasaba yar babban gida zuciya ke ta sani na gani.